a wutan dan maiwa daga bangaren goro mada wanda ya buga dambe da buhagwan a wutan mamma ajiya na naira 50 gidan danfan Aminu Kaura goje national chairman na kasar ke birnin Lagos Alaba Rago chairman Aminu Kaura goje national chairman na kasar ke birnin Lagos Alaba Rago Ojo local government buhagwan a wutan mamma daga bangaren Jamus wanda ya buga dambe da hautan dan maiwa daga bangaren Jamus gidan danban Aminu Kaura goje national chairman na kasa da ke birnin Lagos Alaba Rago Ojo local government shaban daga bangaren Jamus national na kasar ke Lagos Alaba Rago Ojo local government video na ci wannan gida kuma ga naku ne ga dubu ko local government cikin da bare baba aljamin dan baiwa daga bangaren goro mada shi ne dogon wando fari cikin da bare gidan danban Aminu Kaura goje na shi ne chairman cikin da bare kashe Abdullahi Shago babu yan sanda daga bangaren Jamus cikin da bare wai Umar Shagon babu Cisco na tambuwan daga bangaren Jamus cikin da bare na tambuwa al'ummar shagon babban Cisco shagon tambuwar daga bangaren Jamus shine mai karhi sai shi uwar shagon babban Cisco shine mai dogon wando daga bangaren kudu wake ne maza ga damban na an dawo turmi na biyu mani shagon garkuwa daga bangaren gurmada sai shi dogo baran dogo daga bangaren kudu wai ne ta buro kai kallo ga damba na an saka gidan damba Aminu Kaura gode na shi nan tiya man na kasa da birnin Lagos Alaba Rago kai dogo baran dogo wai aka da uwan tiraga na mu bari fara na yi da bayanin da ne daga buru kai kallo dogo balan dage ma ni sha gwamnati ba cikin da bare wai cikin da bare de kai da ina haye da ku kai da bare kai da bare la ina haye da ku ni ne daga ma ni sha gwamnati kuwa dogo balan dage ya yo ba ni shagon garkuwa dogon balan da ke gagan ban da ana ciwa gidan jamwa ne kuma gode na shi tiya mata kasa ya gurbi na ko sada balago cikin da bare ne wai illallah ga dan bai nan dai a tsakanin ba ni shagon garkuwa da bangaren gurmata
mani sabon garkuwa daga bangaren Gurmada ko kokoran daje daga bangaren Kudu abiya maka cewar malam dan malam mai tura kai a cikin tawunke kin dafare ba gane gaban ka mazo aban ka ba hikala ne ni nake da kai nake ce ko ka gomba wa ibo saliba ko da ko an tahi wai baban gida ta ba nan ne da zai ba hon da ce a ka ne da duniya Chicken dabare Chicken dabare Chicken dabare Mani sabon garkuwa do gobalan dege Mani sabon garkuwa do gobalan dege Chicken dabare Dubudi daga bangaren Jamus sai shi dan bahagon garko Chindo daga bangaren Gurmada ga dan banna an tata gidan dan ba Aminu Kaura goje national chairman na kasar ke birnin Lagos Chicken dabare wai Babban garkuwa Zumudi babban garkuwa tunda aka shi Zumudi daga bangaren Jamus gidan dan ba Aminu Kaura goje national chairman na kasar ke birnin Lagos alabar rago a local garkuwa kuni kenan daga arewacin Najeriya cikin dabare cikin dabare ba ko kuwa ba ko kuwa kwastan na roba auta shagon da shibi kwastan na roba auta shagon da shibi ga dan bannan dai Aminu Kaura goje alabar rago o jowo kalgam to wai cikin dabare cikin dabare cikin dabare shagon inda aljanna dan baiwa aljanna dan baiwa shagon inda Chicken dabare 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 mani shagon garkuwa daga bangaren Gurmada shine mai farin wando dogo sai shi silaka shagon bahagon din Najeriya daga bangaren ba hana ka dauka amma ka sai mutuna saboda kuna dauka hido ga dan banna dai mano kai wannan dan ban shakkau ne la ilaha illallah to a dawo shi la ilaha illallah na gida ba kai kallo ba ga dan bannan dai mani shagon garkuwa daga bangaren Gurmada sai shi silaka shagon bahawan dan Najeriya daga bangaren Jamus silaka shine mai gajeren wando mai hula aka mani shagon garkuwa shine mai dogon wando fari daga bangaren Gurmada cikin dan bane ne ga dan bannan dai ne ya zabo kai kallo mani shagon garkuwa daga bangaren Gurmada shine mai dogon wando silaka shagon bahagon dan Najeriya daga bangaren Jamus abin wanda gudu da gudu ga fatuwa wallahi ko ka fatu ka da yaro suna wannan kai haka nake sakka maka ai ko ai ya huta ko da mun furci ne la ilaha illallah da be dan farkin bayan abin tsoro in an tashi sai ka shi fara dan bandare ashe ka san fara Allah ka ji yari ma irin ka ai duk duniya ba ko tausan ba ta ruma cikin dabare ne silaka shagon bahagon dan Najeriya daga bangaren Jamus sai shi ma ne shagon garkuwa daga bangaren Gurmada wai cikin dabare maza ta bangaren kai haka cikin dabare cikin dabare mani shagon garkuwa sai shi silaka shagon bahagon dan Najeriya kana dambe
Nakin dauna.